Ci gaban ne yanzu da ake ta tafiya sai kawo mu cryptocurrency. Me cryptocurrency? Wannan credit din na kudinka da kake gani, wanda kake ganin lambobin nan a ce kudinka, wanda kai ba ka gansu ba. An gane an tura maka su, kai ba ka tura ma wani, kuma ka tsaya abu amma baka gani ba da me ka tsaya, ba dai da naira irin wadannan ka kirga ba, ba da dala ba, don baka ga dalan ba, amma an ce sunan abun dala ne a rubuce. Da shi ake amfani ko? To amma suna wakiltar me? Suna wakiltar zahirin kuɗi. Shi yasa in ka zo ka ce wannan lambobin kai ba su kake so ba, kana so ka ga takarda, zai yiwu? Zai yiwu. Sai ka je banki ka ce a baka takardan, zai yiwu? To yanzu kuma sai aka ce a yi abin da ba takardan ma gaba ɗaya, ba yi wakiltar takarda. Shi ne cryptocurrency, shi ake ce masa virtual currency. Waɗannan abin da muke amfani da su ne yanzu ana ce musu physical currency. Kuɗin da ga su ana iya tabawa ka ce ina kuɗi na, ba ni so in ga lamba sai a gani. To shi cryptocurrency ko ka ce ba ka so ka gani, ba za ka gani ba. Ta yaya aka fara shi? An fara shi ne ta hanyar abu ne kawai da lissafin computer. Lissafi ne na algorithm, zai buga maka wani abu sai ta hauhawa ta hanyar database na computer. Sai hauhawa sai a ce ya zama coin daya, a ya zama bit daya. Ana fahimta? To sai a ce wannan bit dayan nan yana daidai da kuɗi kaza. Amma ba a cikin kwamfuta ake, in ka fasa kwamfutan ba za ka gani ba. Kuna fahimta? Sannan ka zo sai aka ce maka ya zama kaza, kazan kuma ya zama kuɗi kaza, sai ka ce to bani son kazan, a ban kuɗi kazan. To ba za ka ga kuɗin ba shi ma a zahiri. Sai dai an yi wani abu a ƙarshe sai a zo a mai da su kuɗi. Amma ba suna wakiltar asalin kuɗi irin wannan ba ne. Kuma ba suna wakiltar wani abu, suna wakiltar kansu ne. Kun ɗan fahimci yadda abin ya zo yanzu? Don haka tafiya ce ta zamani da dole ta kawo mu irin wannan. Wannan harka ta kwamfuta a yanzu dole ta kai mutane abubuwan da ba a gani ba a ji, gairu malmus. Amma still a ce maka gashi yana nan. To wannan an fara wannan abun da dan dadewa, an ce wani mutum ne dan Japan ya fara, daga baya abun ya zo koma Turai, wani dan Germany ya karba ya ce shine mai shi, daga baya aka zo aka kasa gane su wane ne asalin masu shi. Har yanzu nan babu wani mutum ɗaya da za a ce asali shine da aka je ka kama shine mai shi, ko wani banki da za ka ce su ne inda aka tara abun aka ajiye su, ba a tara su a ko ina ba, ba su nan. Amma suna nan a cikin kwakwalwar mutane da kuma a cikin kwamfuta.
kuna bayin dago yadda zaka dan gane abun in baku gane ba shine yanzu a cikin 100 na dazun nan inda zo tura maka 20 kuna ganewa in nace na tura maka 20 sai ka gani a wayanka zaka yadda cewa na tura maka zaka yadda na tura maka amma yaushe suka zo ta ina suka biyo sun fito ne suka bi ta hanya ko ta ina suka zo sannan wani zai iya capke su a hanya har kawai lamba ne sai to shi ma irin wancan yadda kai da wannan haka kawai shi ba wanda haka zaka yadda Allahu musta'an to wannan ci gaba na technology ya jawo rigima daga hukumomi musamman kuma financial regulatory institute abunnan financial institutions wadanda suke da wato tsarin da ake regulating din su kamar central banks din kasashe sai suka samu matsala akan wannan suka ce duk mutumin da yake da kudi fa akwai inda ya ajiye su asalin su kasa ko mutumin da yake da dukiya akwai property da muke gani amma wannan abu mutum ya ce yana da kudi amma ina kudin kuna gane magana a ina da a gamsu sai da yawa daga cikin bankuna suka ce kasashe da yawa suka ce ba mu yadda da wani abu ba kudi bane to wannan kaga shi zai jawo malamai su ma na musulunci sai su tattauna akan shin wannan abin zamu yarda ya zama kudi ko kuma ba zamu yarda ya zama kudi ba shine zamu yi a takaice kawai waɗansu malamai suka ce ba mu yarda kudi bane kuma haramun ne musulmi ya shiga hada-hada da wannan abu ko ya saya ko ya sayar na farko suka ce duk abinda ba tabbas ba haramun ne ai don Allah ce ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil kuma wannan shine batil saboda ina yake babu shi kuma duk wani kudi yana wakilta a duk wani abu na lambobi ko yanzu wani abin da ake ce digital currency da yanzu kasashe da yawa sun karba kamar kasar China Nigeria ma dazu na yi magana da wani babba daga babban bankin Nigeria nake tambayan sa ina suka kai akan cryptocurrency yace har yanzu ba su yarda da recognition din sa ba kuma suna cewa su ba san shi ba amma za su yarda da digital currency shi digital currency ya fi zama tabbas dan daidai gurgudo sama da cryptocurrency yanzu Nigeria za ta ara a China ta yarda da irin wannan tsarin ta gaya suka yi kage shi ba dai duk dai an kawo abu ne wanda sabo to yanzu shi kuma cryptocurrency nan abin da ya jawo dole ayi magana akai shine an fara shi tun ana ce unit din cryptocurrency da ba a ganin wannan abin da aka ce shine bitcoin din tun an fara da bitcoin din yana matsayin dala daya ko tun a farkon sa unit din sa yana 1 cent of dollar kamar kobo ɗaya kenan yazo ya zama dala daya to bari ku ji abin mamaki a shekarar 2017 shekara uku da suka wuce kenan da abin ya fara bunƙasa da aka fara karba ya zama a kwatan farko daga watan January zuwa watan March na shekarar 2017 bitcoin kwaya daya yana dala 1,000 ne dala 1,000 shine yanzu kamar nawa kai lissafi amma kafin aje last quarter na 2017 din a ce tsakanin wata 6 kawai ka kara akai ko makamancin haka sai da ya zama dala 20,000 ne bitcoin daya kaga zo miliyoyi kenan a kudin mu a yanzu to a yanzu haka kuma da nake muku maganan nan bitcoin kwaya daya a naira a jiya a ko shekaran jiya can wanda nake hira da shi yace miliyan 18 bitcoin daya to yanzu to wani yace yau mata za mu miliyan 19 kafin mu yi sallah yanzu yace miliyan 19,470 kai bitcoin ɗinka guda nawa yanzu to ga wani mai bitcoin ya gaya mana yanda ya duba ya ga yanzu yanda ta zama to ya ce da sabon miliyan 20 ne ma yanzu ta sauka ne to kaji wannan kun fahimci wannan harkar to sai ya
malama taya ake yin wannan abun ne na yanda zai iya zama da ni da kai da wane da wane da wane mun yadda da cewa wannan abun yana madadin dukiya ne kuna gane ba kuma abu ne wanda mukawwam zan iya saye zan iya sayar maka sai muka daidaita shi wannan abun da muke gani da zamu kira shi ko mai sunan da muka kira an gane sai aka bude masa tsare tsare waɗanda a yanzu tsare tsaren sa suna da yawa amma wanda yafi tsada kuma yafi shahara shine bitcoin don da shi aka fara amma yanzu akwai ripple akwai ethereum akwai litecoin akwai smart key akwai wace kowanne gurgurdon yanda yake gurgurdon dan jarin ka akwai wanda zaka iya shiga ma da naira 3000 ka saya amma bitcoin kaji sai ka kai naira miliyan 20 kaga ko jin dala 4000 ko dala 5000 kenan ana ganewa to wannan shine yadda abun yake tashi yake sauka a ba dala haka ne yanda na fada yawa dala 40 da wani abu kai dala 40 da wani abu kaga ya ninka daga yanda yake a 2017 da muka fada to wadansu malamai sai suka ce wannan abun haramun ne me yasa suka ce ya ayyuhalladhina amanu la taakulu amwalakum bainakum bil batil sannan suka ce kudi dole ya zama wani abu ne da yake tangible kana ganin sa wannan ina yake baka gani sannan suka ce kuma wannan abun gwamnatoci da hukumomi ba su yarda da shi ba sannan shi kuma currency yanzu ba za ka iya dauko ai kudin wata kasa ka je ka sayar ma wani abu ka sayi wani abu a shago ya yarda maka ba saboda kasar su bata ce shi kudin kasar bane sai suka ce to yaya ku za ku yi recognizing abinda hukumomi ba su yarda da shi ba kuna fahimta su kuma wadansu malaman suka ce a'a ya halatta suka ce ai kudi shine abinda ni na yarda a matsayin kudi suka ce yanzu a wajen trade by barter da ake yi sai nace zan baka akuya kai kuma ka ba rago ai wani zai iya cewa ya za a ce akuya da rago amma tunda kai ka yarda ba yayi ba suka ce to su wayannan mutanen sun yarda da cewa mu a tsakanin mu Allah kuwa madaukakin sarki da yace la taakulu bainakum la taakulu amwalakum bainakum bil batil sai suka ce to kare gaba mana ai Allah yace illa an takuna tijaratan an taradin minkum mu kuma akwai taradi a tsakanin mu kowa ya yarda sannan ba hukuma ce zaka ce maka na yarda abu kaza ya zama kudi ba kai ne zaka ce na yarda ya zama kudi kar ku manta lokacin annabi sallallahu alaihi wasallama Urwa al-Bariqi da jiya muka fade shi ne yace da annabi sallallahu alaihi wasallam ya mun addu'a sai zama ko kasa na diba sai wani yace zai saya yace zai ban kudi ni kuma in bashi kaga ya yarda da cewa kasa ta zama kudi kenan haka in ka ne bi kasa zai ya kamata ya zama kudi a lokacin ba da shi ake mai ce amma ko shi ne wani zai iya saye ashe inda mutum zai yarda da cewa shi zai karbi kaza ya halatta ba ya yarda ba kuna gane maganar kai ka ce sai an ga tsuran kudi shi kuma yace bai bukata wannan abun da yake da lambobi da sauransu wanda za a ce yana da unit kaza duk da ba gani ake ba shi ya yarda a madadin dukiya zai iya saya zai iya sayarwa tunda su sun yarda me yasa kai zaka ce ba su yarda ba kun gane inda magana take sannan kuma suka ce ai akwai abubuwa da yawa na hada-hadar kuɗi wanda da hukumomi za su ce ba su yarda ba amma daga baya za su zo su gane ilimi ne ke kawowa da ba a yarda ba sai daga baya a zo a gane sai a ce an yarda suka ce duk waɗancan da yanzu aka ce an yarda nan su ma da ai ba a yarda ba haka wannan ma tun kuna ce ba ku yarda ba za ku zo ku gane ku zo ku yarda in ku daga baya za a yarda to ya nuna cewa tun yanzu ma halal ne da ba a gane bane yasa ba a yarda ba kuna fahimta to gaskiya a takaice a ni a fahimta ta duk da cewa ina da shawarwari shine cewa harkar cryptocurrency ya halatta ya zuwa yanzu abinda yasa nace ya halatta shine waɗannan dalilai na faɗa da Allah yace illa an takuna tijaratan an tarazin minkum su kuma duk waɗanda suke cikin kowane bangare na wannan sun yarda da cewa wannan harkar ita ce ciniki a cikin su kuma Allah madaukakin sarki yace karkaci kudin mutum ne bai yarda ba shi kuma ya yarda kuma suna transfer da abinda zaka ganshi zai iya nuna maka kudi in a naira ne in a dala ce ya nuna maka shi sai ka sayar kuma in ka saya zai iya juya maka shi ya turo maka shi daga baya a tura maka asalin account ɗinka na kudi na bankin ka sai ka je karba to tunda daga wancan abun zai iya zama asalin kudi me yasa zai haramta kamar yadda gyada za ta zama kudi shi ma zai zama kudi yayi ana fahimta ko
sannan kuma wadanda suka ce ya halatta din nan a yanzu ina taqalidi ne da wadanda na san sun bi da bincike akai kamar Dr. Bashir Ali Allah ya saka mishi da alheri ya ba da fatawan halaccin sa to wannan yasa nake cewa ya zuwa yanzu mutanen da suke yin sa suna iya ci gaba ne a fahimta ta amma akwai bukatar gwamnatin Najeriya Central Bank ta karbi wannan abun ta regulating din sa saboda za a iya mummunan cuta a ciki kar ya zo ya zama irin yadda waɗansu daga cikin masu yin pyramid marketing suke yi yanda za a tara kuɗin mutane daga baya ya rushe sai a ce babu ba san waye ya tafi da shi ba don ana iya yin haka to dole ya zama an sa ido saboda har yanzu CBN za ta iya cewa za ta sa baki ne kawai bayan abun ya zama kuɗi ya shiga account ɗinka amma daga can ba ta san me ake yi ba don ba za a iya lekowa ba to yana da kyau ya zama an karba amma an shiga cikin abu shawara ta biyu ita ce Central Bank of Nigeria ta yi irin yanda aka yi a kasar a Dubai yanda aka yi a Malaysia yanda suka zo suka da za su karbe shi sai suka ce sun maida shi asalin physical gold sai zama in kana da coin kaza to kana wakiltar gold kaza sai su dauko gold sai a ce an ajiye maka a banki a madadin wannan abun sai zama a madadin sa ne ake yi ba a madadin abin da yake bilhu ba a san shi ba kamar yanda credit din kudi da ake tura maka yana madadin kudin da yake zaune a cikin banki ne ko na cash to shi ma wannan sai zama yana madadin gold ne an fahimci wannan ko don haka a su a can sun yi rabo shi 1 gram a Dubai sannan kuma a Malaysia su ma sun yi nasu wai 1 gold da sauransu to irin wannan in za a karba saboda a fita a sabani ya zama yana wakiltar wani abu ne na hakika ba wani abu ne kawai da ake fada wanda ba a ganin sa yana cikin computer ba wanda kuma duk abin da ke cikin computer ana iya kwashe shi lokaci daya ya kare an gane ko to ina gani wannan shine iya abin da zan iya fada yanzu wanda lokaci zai ban dama akan cryptocurrency magana ta karshe shine akan maganar pyramid marketing shi kam ina gani cewa bai halatta ba shi kam a fahimta ta shine bai halatta ba amma shi sai mun zo mun samu lokaci daban zamu masa karin bayani the int me the my bonus direct tally da duk waɗannan abubuwan a fahimta ta shine waɗannan ba su halatta ba kuma aklu amwalin nasi bil batil saboda kana yi ne a matsayin zaka yi subscribing a cikin wani company ka biya kuɗin subscription wannan duk abin da muka faɗa nan in ka zo sayan units din wannan bitcoin ko wane ne ai da kuɗin ka ka biya ka saya kuma kuɗin naka ne amma wancan in ka biya kuɗin ya riga ya tafi nasu ne sai a ce maka kai member ne duk yawan mutanen da ka kawo kana karawa kanka units ɗinka points ɗinka suna karuwa kuɗin ka yana karuwa daga lokaci kaza ana biyan ka kaza yanzu don Allah asalin kasuwanci in kana so kai sai a ce sai kai register ina tambayan ku ne ina ce jarin ka zaka ya abinda zan sa jari ban da tabbacin zan ci riba ko ba zan ci riba ba a hakan ma kuma in kawo kuɗi in yi register na me to shi yasa ni a fahimta ta asali ba kasuwanci ake yi ba ana cin kuɗin mutane ne ta yanda kai ka yi register wannan ya register ana ce ka karo mutane ka karo su kowa ya biya kuɗi registration sai zama kamar yadda ake yin conventional insurance ne wannan kuɗin da kuka tarar da shi ake yi kamar yadda aka yi inflation kuma kusan yadda ta zo ta zama ga mutane kuma yanzu haka EFCC ma suna neman masu inflation saboda asalin sa damfara ce kawai zalla ku ba za ku gane bane yanzu kun kai mutum miliyan 5 wanda kuka yi subscribing kowa ya sa naira 2,500 wanda ya sa 10,000 wanda ya sa 100,000 ku miliyan 2,500 ne wannan kudin kana ji to yace muku ana taimakon wasu daga cikin wannan kudin naku ne sai a yaga sai a san mu wancan sai a dan san mu wancan sai ka ji an biya wane ma sai kai kuma ka dauka alhali sun tara biliyoyi sai sun gama kun kowa ya shiga ya ji ana rabawa wata rana kyam sai su rufe kamfani ya kaji sun tafi da haka ne aka yi abubuwa da yawa irin wannan don haka shi wannan pyramid marketing a fahimta ta haramun ne sai zuwa gaba in bincike ya canza fatawa tana iya canzawa abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada kuskure Allah ya gafarta mana wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.